wa ahlihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum kamar dai kullum tare da ni Dr Adamu Salisu Hassan gado da masu masarautar maganin jihar Kano kuma PRO na kungiyar masu maganin gargajiya ta kasar reshen jihar Kano wadda aka fi sani da National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners kamar kullun muna nan a mazaunin mu dake goran dutse wato a wato da ambar primary ta goran dutse kafin corner wato police station din bala daidai ababu mai kayan sauti muna nan a fuskar arewa muna kallon kudu a saman bene malladan habal medicine center ko kuma humanity center for natural medicine and research yau ma zamu yi bayani wato akan abin da ake kira masturbation wanda wato a hausance ake kira da suna istimina'i ko kuma aka fi sani da suna istimina'i istimina'i wato wani abu ne wato yake nufi yana nufin wato yin amfani da wata hanya domin biya wa kai bukata ya fi faruwa majority wato yin amfani da hannu a ga nau'in wato jinsin mata da maza domin biya wa kai bukata wannan wato abu ne mai wato hadarin gaske ga wato jinsin mata da maza a fadin duniya kuma mutane da dama sun samu kansu cikin hadari sakamakon wannan abu wannan wato istimina'i yin amfani da hannu domin biya wa kai bukata yana da illoli waɗanda da akwana a tashi suke faruwa kuma su lalata al'aura ko ta ƴaƴa mata ko kuma ta ƴaƴa maza kamar misali daga jinsin ƴaƴa mata yana wato samar da abin da ake cewa imbalance na acidic acidic shi wani acid ne da yake sakkowa gaban mace domin daidaita dumi na dabi'a wanda yake bayuwa zuwa ga samar da ni'ima wadatacciya a gabanta da kuma wato ya zanto cewa idan mutum namiji yana amfani da ita zai dinga samun gamsuwa da nishadi to yayin da take wato istimina'i wato yakan lalata wannan gurin ya zanto cewa an samu imbalance na acidic shi kuma imbalance na acidic yana bude kofofi ne na cututtuka ga wato jinsin ƴaƴa mata ga ƴaƴa maza kuma ana samun wato ya zanto cewa yana iya haifar da ciwon kai yana iya haifar da ciwon jiki baki daya sannan kuma yana iya wato lalata al'aurar sakamakon wato rike ta da ake ana jijjigawa sai a matse jijiyoyin madadin yadda ya kamata ya zanto cewa jini yana bugawa daga zuciya zuwa wannan wato mazakutan namiji sai ya zanto cewa jinin a daidai lokacin da ake wannan abin ba zai iya samun iko ya buga yadda ya kamata ba sannan kuma yakan samar da abin da ake cewa wato karancin gani ko ma ya lalata ganin dan adam gaba daya sannan wato yakan samar da wato lalacewar gaban ya zanto cewa jijiyoyin su daina miƙewa yadda ya kamata ta yadda za su iya kutsawa wato guraren da ya kamata a daidai lokacin da ake jima'i sannan wato yana samar da lankwashewa ta shi kansa azzakarin ya zanto cewa wato ya lankwashe ya daina miƙewa yadda ya kamata sannan yana samar da mental problem mental problem wato yana nufin tabin kai kenan kamar a ce tabin kwakwalwa ga waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan abu sannan importance later in life wato a abubuwa kamar wato a hawan jini cholesterol diabetes da shauransu su ma suna samar da matsaltsalu waɗanda suke iya taɓa mazakuta ta ɗa namiji sannan shi kansa wannan wato amfani da hannu gurin biya wa kai bukata ya ma saba wa manufa ta wato hadafi na Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa
cikin aya alqur'ani bismillahir rahmanir rahim yace wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun wato ya saba wato da ya halace ku wato yana daga cikin alamomi da ke nuna cewa akwai Allah sannan kuma aikin Allah da girman sa ya wuce na kowa wato da ya halace mu daga jikin mu ya halace mate kun mu litaskunu ilaiha domin mu kwanta da su mu huta da su waja'ala bainakum wato ya sanya tsakanin mu mawaddatan wa rahama wato soyayya da kuma kyautatawa menene ma'anar wato litaskunu ilaiha shine mu yi jima'i da su wato ya zanto cewa mace za ta nemi namiji ne gurin jima'i namiji kuma zai nemi mace ne gurin jima'i domin wato tabbatar da kahariya ta Allah subhanahu wataala to yayin da ko da yake Allah subhanahu wataala yana cewa inna fi zalika cewa lalle a cikin wannan laayatin akwai wata alama da take nuna cewa akwai Allah liqaumin ga mutanen da ya aqiluna ko ya tafakkaruna wato suke da zuzzurfan tunani suke wato inna ma ya tafakkaruna fi kalqis samawati wal ardi wai ko kuma ya tafakkaruna fi kalqis samawati wal ardi wato ulul albab kenan ma'abuta zuzzurfan tunani sune wadanda Allah subhanahu wataala ya sa wa wato suka rabauta da samun falala a duniya da lahira saboda haka istimina'i ya saba wannan ma'anar idan an dauke shi a matsayin cewa wato za a intervention na addini a ciki sannan kuma da yadda yake lalata rayuwar ƴaƴa maza zai nuna cewa bai cancanta waɗanda suke istimina'i su ci gaba da istimina'i ba waɗanda kuma basu fara ba sai su guji yin istimina'i waɗanda kuma suke wato suka gamu da hadarin sa to muna bisharantar da su cewa mun samar da wannan cibiya tamu ta samar da ingantattun magunguna na wato waɗanda za su magance wannan matsalar tana samar da abin da ake cewa infertility wato karancin haihuwa saboda ita a mazakutar da namiji ana son ta miƙe ne kamar kashi a daidai lokacin da yake jima'i sai ta samu iko da za ta kutsa daidai cervical area wato wani farfajiya ne a cikin matancin ƴaƴa mata ya zanto cewa lokacin da mutum zai yi releasing ya releasing a cervical area to duk wanda azzakarin sa yake lankwashewa ko ya kankance ko kuma wato ya zama baya tashi sosai to ba zai samu ikon kutsawa zuwa cervical area ba wannan dalilin shine yake samar da abin da ake cewa infertility wato a samu karancin haihuwa